da zuwa wannan darasin namu mai tarin albarka na web development a cikin harshen Hausa tare da ni Alhassan Abubakar Sadiq. Zan koyar da ku yadda ake haɗa website tare da HTML, CSS da kuma JavaScript. Amma kafin nan za mu yi magana ga abubuwan da za mu koya a cikin wannan website. Da farko za mu san menene internet, yaya internet yake aiki, sannan za mu magana akan da me ake haɗa website har a sashi a internet, sannan za mu zo mu magana akan menene domain da hosting. Haka in muka zo a module 1 din kenan, in muka zo module 2 za mu magana akan menene website din shi kanshi, ya website yake aiki, menene programming language, bambancin web HTML da programming language. Za mu yi downloading VS Code mu sa a Windows ɗinmu da yadda ake sashi a Mac, sannan kuma za mu yi installing plugins a VS Code ɗinmu, sannan kuma za mu magana yadda za mu haɗa website ɗinmu na farko. A module 3 za mu magana kan HTML element, HTML attribute da HTML tag. In muka zo module 4 ɗinmu za mu magana akan HTML forms, HTML media da HTML API. A module 5 ɗinmu kuma za mu yi magana akan CSS, za mu zo mu magana akan box module and layout, za mu yi positioning and responsive design, za mu yi advanced style, technique, CSS transition and animation. Daga nan za mu zo module 6 da za mu yi magana akan JavaScript, za mu yi magana akan su control, flow and function, array, object, DOM and function da advanced JavaScript concept. A module 7 ɗinmu wanda shine final module ɗinmu, za mu yi building website ɗinmu, sannan za mu yi final project ɗinmu, sannan kuma yadda za mu magana akan yadda za ku samu kuɗi da skills ɗinku da kuka koya. Sannan kuma each module za mu yi ƙoƙari mu project akan wannan module ɗin. Kun ga muna da module kusan guda 7, kenan muna da za mu yi website kusan guda 7. Da fatan za ku natsu ku fahimci abin da za mu koya muku a cikin wannan darasin. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je module 1.